بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. شفاعة san kalima mai daraja annabi ma'aiki ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Ina san kalima mai daraja annabi ma'aiki ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Ina san kalima mai daraja annabi ma'aiki ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Ina san kalima mai daraja annabi ma'aiki ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Ni da fara sai na sa Allah masani na komai gatana, sannan na roƙi ma'aiki wanda shi ka baiwa komai gatana. Don haka ina roƙon Allah masani na komai gatana, so nake ka ban iko don wake wanda shi kadai ne gatana. Ina san kalima mai daraja annabi ma'aiki ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Baituka na shirya maka ya sayyadul afu gani gatana, yarda in taho in karanta ma annabi ka so ni gatana. Na bake da kai manzon Allah ka karbe ni gani gatana, so nake ka yarda da ni na dawoma ina yaban ka ma'aikina. Ina san kalima mai daraja annabi ma'aiki ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Bara na zo na gaida Quraishi ya bizi'atun nabi gatana, sayyada karima mahfuza nurin nabi gatana. Fatima nake son na bayyana ruhin nabi gatana, so nake ki yarda na soki na dawama gare ki ke ce gatana. Ina san kalima mai daraja annabi ma'aiki ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Dole ne na sawa ku sahabbai yan uwan ma'aiki gatana, tunda kun tsaya da jikinku da dukiyar ku ga ma'aiki gatana. Kun rabar da komai kuka sama saboda san ma'aiki gatana. Rabbana ya ƙara kusanta da wanda shi kaɗai ne gatana. Ina san kalima mai daraja annabi ma'aiki ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Shugaban masoya Ababakar dan uwan ma'aiki gatana, kai da kai nake yi Usmanu sirikin ma'aiki gatana. Na sako ka sayyidina Umar mai karfi da kirki gatana, jinjina nake yi sayyidina Aliyu Yasin gatana. Ina san kalima mai daraja annabi ma'aiki ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Kai da kai nake yi tsani na zuwa ga khairul halki gatana. Kai bulmu gamgam attijani dan gidan ma'aiki gatana, sai na saka kausul a azamu jinanin ma'aiki gatana. Na kira ka na kuma gaishe ka, nasabar ka ita ce a jikina. Ina san kalima mai daraja
gatana. Shehu dan isar manzan Allah so nake ka zamto gatana. Ina son karima mai daraja annabi ma'aiki, ya bashirun nadhiru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Na sako ga shehul harazimi masoyin ma'aiki gatana. Kai da kai nake yi mai asali hadimin ma'aiki gatana. Ka shaida ina kaunar ka saboda san ka da ma'aiki gatana. Shehu arufi masanin Allah kai nake ga kallo a gabana. Ina san karima mai daraja annabi ma'aiki, ya bashirun nadhiru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Ubangiji ina roƙon ka yassaran yaban ma'aiki gatana. Na san ban da halayen da zaka duba na kirki gatana. Ni dai na taho na gama kafa da annabi ma'aiki gatana. Na san zaka karban da matsayinsa wanda shi kadai ne gatana. Ina san kadai ne kai daraja annabi ma'aiki, ya bashirun nadhiru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Annabi rasulul malahimi na taho gare ka gatana. Wallahi babu wanda a yau zan yi wa baituka kamar ka gatana. Dan dai kai kadai za a yi wa yabo a samu arzikin ka gatana. Baharin nadaman zan Allah ina son ka zamto gatana. Ina son karima mai daraja annabi ma'aiki, ya bashirun nadhiru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Ina son ka annabi mai asali cikamakin ma'aika gatana. Idai ban da komai ni wallahi sai dai fasanka gatana. Da sanka ni nake tinkaho gani nan ina yabanka gatana. Abin dogaro na annabi kai nake so ka zamto gatana. Ina son karima mai daraja annabi ma'aiki, ya bashirun nadhiru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Assalamu alaikum mai saurare. Ana sauraron wannan yabo ne daga hadara ta Shehu Aliyu Harazimi radiyallahu anhu Hausa Kano, daga bakin yar uwar Rabi'atu S Harun Kaduna, karkashin jagorancin Muhammad Sharif Fatihu Kano. Allah ka yarda mu su annabi. Amin summa. Ma'aiki gatana. Rabbana ina roƙonka ka bani kaunar ma'aiki gatana. Rabbana ka duban dan soyayyar ka da ma'aiki gatana. Ubangiji ka dafa min na dogara gare shi annabi gatana. Ina son kalima mai daraja annabi ma'aiki, ya bashirun nadhiru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Marana da ka tanai maka baiti annabi ma'aiki gatana. Dan dai Mustafa kai ka fi kowa annabi sadauki gatana. Kuma kai ka samu cikakkiyar daraja ma'aiki gatana. Ya shafi'ul mushaffa'i annabi kai nake ka so ka zamto gatana. Ina son kalima mai daraja annabi
ma'aiki, ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Baharun na dakari mustaja Muhammadu gani gatana. Shugaba ina son ka amince hidimar ka gani gatana. Nurin ala nurin yasin Muhammad ka so ni gatana. Wallahi annabi kuma na baka raina ka zamto gatana. Ina son karima mai daraja annabi ma'aiki, ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Annabi ma'aiki mai asali na dogara gare ka gatana. Allah ina nema gu wanda shi ka bai wa taska gatana. Annabi kalamin can soyayya da ambatanka gatana. Ka yarda duk irin halin da na tsinci kaina ka zamto gatana. Ina son kalima mai daraja annabi ma'aiki, ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Son ka shi kadai Allah ke nema ga duk halitta gatana. Annabi Muhammad kai ka dukkan abin halitta gatana. Waye wanda Allah ke kauna a dukkan halitta gatana. Na san kai kadai ne wanda Ubangiji ya baiwa komai gatana. Ina son kalima mai daraja annabi ma'aiki, ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Kai da kai nake yi alfahari na abin yabawa gatana. Jinjina nake yi mai asali wanda ya fi kowa gatana. Suka kazanta ya mai dangi jinin Hashimawa gatana. Shugaba mafi daɗin suna ina son ka zamto gatana. Ina son kalima mai daraja annabi ma'aiki, ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Baitukan da na yi maka fata na ka karɓe su gani gatana. Gatana ka roƙar mani Allah hidimar ka gani gatana. Nabiyil wara manzan Allah ka karɓe ni gani gatana. Baitukan da na yi maka dan matsayin ka karɓe su kai ne gatana. Ina son kalima mai daraja annabi ma'aiki, ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Tammat bi hamdillahi zana huta yabanka gatana. Ba wai ina nufin na tsaya ba cikin yabo da ambatanka gatana. A ƙarshe ina roƙon Allah ya sani ambatanka gatana. Ya zamto ina nan tare da kai a ko'ina ka zamto gatana. Ina son kalima mai daraja annabi ma'aiki, ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Ubangiji ina roƙon ka ƙaran san ma'aiki gatana. Ubangiji ina roƙon ka ban ɗabi'un ma'aiki gatana. Sannan so nake ka amince mun biyayyar ma'aiki gatana. Bani son ma'aiki tare da madihi Abubakar kuma mai sona. Ina son kalima mai daraja annabi ma'aiki, ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Ni na zana wake a gare ka jinin ka ɗan gidanka gatana. Muhammadu Sharif Fatihu mai neman ya samu sanka gatana. Ni dai ban da buri sai dai in yabo a gare ka gatana. Rasulul malahim ka kiyaye ni da'iman ka zamto gatana. Ina son kalima mai daraja annabi ma'aiki, ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Sunan wacce tare da baitoci gare ka annabi na gatana. Ka bani son ka manzon Allah ni Rabi S Haruna gatana. Ubangiji ka ƙara kiyaye sharifi
naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Ina son ka nima mai daraja annabi ma'aiki, ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. Ina son ka nima mai daraja annabi ma'aiki, ya bashirun naziru rasulallahi so nake ka zamto gatana. So rasulinawa gatana, wallahi kafi kowa gatana, yardan larabawa gatana, jinin hashimawa gatana, mai kyauta da baiwa gatana, mai birge kowa gatana, bai taka kowa gatana, mai baiwa kowa gatana, mai daɗaɗawa gatana, kai ne abin yabawa gatana, dan kafi kowa gatana, dan kafi kowa gatana, dan kafi kowa gatana, kai ni zan tsayawa gatana, domin ban da kowa gatana, sai kai dan baiwa gatana, sai kai dan baiwa gatana, kai ni na kankamewa gatana, kai ni na kankamewa gatana, na kyala kowa gatana.